yanzu don Allah alheri ne ka zo nan kana kuka yanzu sai mutum ya zo nan ina ta kuka ai kaga nan za a ce kalau to tun nan da kuka maka inya ka fado cikin masifa cikin bakin ciki musamman mu gabbai a duniya in kana neman mutum da ba a kaunar dan uwansa to ka samu gambari duk yaran duniya ina son dan uwansa amma ban da bahaushe ai baka yawo yanzu in yamuri ne zai taso daga inugu ya jira nan arewa sai ya duba wani kawai ilani ya kafa kemis wallahi malam a shekara da ya kemis din sai ga zama tangame sai ya hada da kayan furobusha a shekara uku sai gan shi da kadina tutar 800 ina hawa a ƙauya duk inda ya shekara 4 da ya koma kirsimeta sai ya zo da wani kafirin rikakken makiyin annaba zai shigo da shi lungun shi ma ya samu amma mu tinkiya za ka siyo makocin ka ya dinga addu'a ta mutu ka sai mashin a ce irinsa ne ya kashe iliya balle ka sai da madaki ka sai mashin wai a teburin mai shayi za ka ji ana zurku ka san duk mai shayi shine shugaban yan zurku da ka wuce da sabon babur ka ji ana na taba ka da alheri ka ji mai shayi yana yi a yi madakin ya kai jalla nan za a wani ana rahin mutunci wallahi tallahi akramaka Allah da Allah ya sa muna da ƙaunar juna da ba a samu talaka a Kano ba yanzu ka je kamfanin simintin Abajana me kamfanin Abajana dan Enugu ne uban da ya haifi ubansa kakan ubansa wanda ya haifi ubansa baban ubansa wanda ya haifi wancan kakan baban ubansa dan Kano ne amma in ka je kamfanin sai ka yi hawaye kai kuka za ka in kana da imani wallahi malam ka ga mutum a cikin akuri ta miliyan 9 ina hawa sai ga arni in ka ga mutum a cikin eleme ta miliyan 40 yana hawa sai ka ga arni ne in ka ga mutum a conference ta miliyan 16 ya ba mai gila bam yana shan AC da tankame mai office sai ka ga arni ne manaja in kana neman musulmi sai ka zo wajen yan dako wanda za su dauki siminti a naira 30 su ne musulmi duk manyan magambari ma'ana hausawa ƙarya suke ba san talaka suke ba a nan jihar Kano akwai wanda zai rike Najeriya shekara 10 ba giran a daina hako mai a zura mai ido da shi da Najeriya idan bai rike ta shekara 10 ba Allah kada ya san je gida lafiya yau kai a siyo shinkafa tiriliyan 1 a zube ta tsakanin Kano da Jigawa duk mu rufe akan shinkafa in an cinye ta a shekara 10 Allah kada ya karɓi sallata to akwai jikan masu kuɗin da ya mata a garin nan ya ba tiriliyan 18 tiriliyan mala ai ka san tiriliyan ku Allah ma to malala gashin tankiya da Hausa shine tiriliyan 1 to ashe kaga akaramakalla ba wani abu ake gudu ba saboda kar talaka shiga wuta saboda abin da ya cuce mu wanda ya kamata su rufe kowa jin tsoron Allah malamai to malaman mu ba za su faɗi gaskiya ba ka san dalili shinkafa dangote garwan manja da ragunan layya sai a kife mu idan aka yi wata tarzoma sai a sako malami ai an ta'adda suna ta'addanci wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa da Allah ya sa malamai za su haɗa kai a cire bambancin addini to matsalar su kansu malaman duk wanda ya ga kasuwa ba ciniki sai ya kafa ɗan gemu idan ka yi sallah a masallacin tsohon gari kai a na bakin titi tsoho dan shekara 80 kai mai nasiha ya tsofaffin nan ba sa ganewa uwarka zai gane wani ya ware ya ce shaziliya wani kwantiya wani jindin lashi wani Allah babo wani tsaf wani katakara wani ɗaiba wani haiba wani tatsine wani kadiyana wani kalakato wani sallar tsaf wani Allah babo wani salatin barewa wani kashamandiya wani hallotiya wani shi'a wani masalan baraza wani izalar sadan wani izalar bush wani ta dangungu wani ta jafar wani ta billa yabo wani ta albanan kaduna wani ta albanan zaria wani ta gero wani kan da hadijiyar lemo wani fakin santadin mutala wani sasan gidan mai raƙumi wani sabari min kebe wani kabiru gombe wani sambar ga tukun kowa in ba a
masallacinsa kake sallah ba mushriki ne kai, ya za ya zauna lafiya. Su ko dama da babban malaman fada ka rabu da su ke biya gidan masu kuɗi. Ai alhaji ala bare kama sallar duniya kama sallar lakira ita aljanna ta mai rabo ce, duk wanda zai kwanta bacci idan yi lafula raka'a biyu ranar alkiyama ka faɗa da